wallahi ko kai ne daƙiƙin daƙilin daƙiƙan duniya, sarkin daƙiƙai na duk duniya baki ɗaya, in dai kana da hankali ya kamata ka tsaya ka nutsu ka kuma faɗi abin da yake na gaskiya ko da ba shine abin da kake so ba. Wallahi duk wanda ya kalle ni ya ce gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ba ta aiki, to mun san kawai baya son gaskiya kuma ba zai iya faɗar gaskiya ba a duk inda ta kama, kuma ɗan adawa ne, adawa ma ta jahilci. Domin wannan gwamnati babu inda bata taɓa ba, ba aikin da bata yi ba. Aikin da suka kasa yi a shekara 8 shi aka zo aka yi a cikin shekara 2. Ka duba ka ga yadda Kano ta yi tsaf-tsaf, an sa fitilu, an yi waye. In muka ce za mu lissafa daga nan har asuba ba za mu daina faɗa aikin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba. Saboda haka duk wanda mulkin da ake a jihar Kano bai masa ba, kawai ya tattara ya bar gari. Mu dai Abba insha Allah huɗu zai in ya gama ya ƙara 4, daga nan kuma a ɗauko mana mai amana irinsa shi ma ya ƙare mu. Duk wutar da za ku kunno a jihar Kano wallahi ba za ta tashi ba, domin Allah ya riga ya sako ruwa, shi kuma ruwa yana maganin wuta.